بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الصبر. وكل صغير وكبير مستتر. إن المتكين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام وهي تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدنا الله وإياكم أوقاتنا جميعا. ونسأله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى وأن يجعلنا من عباده الصالحين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ونسأله أن يجمعنا في الآخرة في دار رحمته يا أرحم الراحمين. منجم الله سبحانه وتعالى قديا ميجر ماد دوكاكا jaddada da godiya zuwa gare shi da ya ba mu iko mu halarta a bayan wanga sallar farilla shine sallar asr. Allah ya karba muna ibadodin mu sana sira da aminci. Allah ya tabbata ga shugaban halittu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu isa da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku cikin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin lokutan mu ya samu rayu akan karkashin bautar nashi da abin da yake so yake yarda da shi. Ya hada mu bayan kiyama, ya hada mu a cikin dacin rahamansa shine aljanna. Shiya mun yi bayani cikin bayanin da muka yi dama mun dauki alkawali maudu'i ne wanda za mu raba shi biyu. Abinda malamai suka zo su tallafa ma jama'a abu biyu ne. Sun zo su tallafa addinin musulunci a kayan aiki da suke tallafawa da ya kamaci. Bawa ya sai shine aljanna da wuta. Ai so bawa ya sai aljanna. Kaman kayan kasuwanci ne an tallafa ma ni zaka sai. Sakalin aljanna da wuta. To shi mun yi bayanin wuta. Dama mun ga cewa kuma maudu'i ne wanda ba dan mintoki aka iya dauka ai bayani. Amma mun tabbata cewa duk yanda mai sifantawa yakan iya sifanta shi. Mama wa wasaf alwasif diyan da mai sifanta kai iya sifanta wallahi sai ya bar wani abu da bai iya ambato. Saboda akwai abin da mutum bai iya sifanta ya goda ma mutane ko ya daidaita ma mutane a wuta da sai dai idan mutum yayi tabewa ya shiga ciki zai iya ganewa. Allah ya raba mu da shiga ta. Kuma har lokacin kuma da aljanna ma
aljanna koda ya ga Yesu ba za ka iya ganewa sai dai idan Allah ya sa ka rabauta ka shiga cikin wannan aljanna ka samu ka gane wannan abu Allah ya sanya mu cikin bayan Allah masu samu wannan abu mu cikin bayani mun ce mun tabbata cewa akwai waɗanda kila jiya suna nan amma yau ba za su kasance da mu ba akwai waɗanda kuma yau za su kasance amma jiya mana ba su kasance da mu ba saboda aiki da waɗanda suke zuwa aiki mun dauki alƙawari na jiya zamu dora shi akan YouTube insha Allah yana kan bisa jara sannan insha Allah za a hauda shi kenan na yau shi ma zai biyo tunda maudu'in na jiya na yau zai biyo shi muka ce cikin dakuna guda biyu dole ne dan adam sai ya zabi guda dole ne in baka aljanna to kana wuta in baka wuta kuma kana aljanna sai dai wani abu guda shine akwai waɗanda Allah ya riga ya rubuta za su je wuta su sa kaso su sa kwanaki na sabon Allah da suka yi da Allah ya kama su sannan karshe sai Allah ya hudda su ya saka su a cikin aljanna kina akwai daga cikin bayan Allah waɗanda za su dandani azaba daga cikin wancan daki kuma su zo sai su jira mu Allah amma fata ga dan adam mai kirki fata ga mai son alkhairi shine mutum yayi fata ya samu aljanna kan mutum yayi fata ya kasance cikin dan wuta kar kai ma kanka fata fata na sharrin cewa kana cikin dan wuta amma dan adam ana so ya zamna bain al-khawf wal-tama'a ana so mutum ya kasance khaufan wa tama'a kana tsoro ka Allah ya saka wani a can kuma kana zato kana da espoir Allah zai saka ka aljanna saboda ayyukan da kace yi saboda rahman sa sai ya saka aljanna saboda ayyukan ka da ka zora ma Allah bas isa ba su saka aljanna amma saboda Allah mai rahama ne Allah mai cika mabawa ne zai iya sa waɗannan ayyuka da kai sallah zakka azumi kyautatawa rike iyalinka zawwa wa'azi karanta qur'ani sai ya hada ya sa wannan ya zamanto dalilin shigan ka aljanna to yanda shi mun kawo bayani cewa idan aka wani abu akwai shi abinda babu shi babu sunan shi abinda bai da suna babu shi duk abu mai suna akwai shi tunda mun ji an ce wuta to mun tabbata akwai wuta kuma tashin kiyama mutum bai zawa gaban Allah ya ce shi yayi zato wuta kamar abinci ne ko yayi zato kamar wuta ashe wani abu ne haka da ake wani Allah ya riga ya kawo wuta a duniya don mu san wuta ya kawo mana wuta a duniya mun ga duniya ma wutan duniya ma irin abin da yake iya yi to ya ishi dan adam ishara ya gane cewa wutan Allah ba abin aunawa bane to haka ne tunda muka ji kuma an ce aljanna to akwai aljannan nan Allah ya sanya wuta kasa ba kasan kasa ba a yan ce kasa kenan kamata mu yi rami sai mu kai ga wuta a wuta mun ga ya muku girman shi ya huce misalin rana da wata da duniya duka su ana iya tara su a sa su cikin wuta kenan bai yi wa a ce wuta yana cikin system solar bai yi wa yana cikin madakatanta yanda Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada tana wajen madakatanta amma a kasa yake cikin halitta Allah ya sanya ta kasa kuma aljanna ita sama yake sai Allah ya aljanna cikin samman can saman sammai sai Allah ya sanya aljanna kun ga bayanin da Allah ya bada game da malaika Jibril da annabi lokacin da suka yi tahiyya Allah ya ce wala qadara ahu naslatan ukhra inda sidratil muntaha intaha jannatul ma'awa Allah ya ce hakika annabi ya ga malaika Jibril gani na karshe ina ga can sama saman bakwai ina inda sidratil muntaha a wajen wannan icce iccen magarya muntaha na karshe wanda a bayan shi babu komi inda ha jannatul ma'awa Allah ya ce a can geban shi akwai jannatul ma'awa yana kusa da wannan icce babban icce ne na magarya da Allah ya yi sama ya yi duk sammai da sama bakwai duka girma kuma Allah ya yi shi kaman abu mai fada mamaci icce ne wanda ganyen shi yanda kaga dan adam sai ya sa ga icce sai ya sa wuta ga icce sai ga yana kula yana sawa yana sassacewa shudu limiyar haka ne icce idan ka zo ka kalli icce sai ka tabbata icce yana sassake kala yana shudu limiyar yana sassake amma babba icce ne wanda ba a iya kamanta maka misalin shi Allah ya ce kusa da shi akwai jannatul ma'awa kaga kenan akwai aljanna to sunan aljanna yanda shi kaji mun kawo maka sunan wuta na muka ce bazin shine wuta
amma Allah ya ce wa innaha la ihdal kubar wutan nan tana ɗaya ne daga cikin manya akwai abin da ba wuta ba ita ma azaba ce mun kaga mun kawo maka zamhari sanyi ne wanda har yagi wutan sarani kuma bayan bayani mun kawo maka cewa cikin wutan ma wuta iri iri ne akwai sa'ira akwai gayya akwai wuta ma kaga wutan ma iri iri ne tunda duniya wutan gas da wutan kura da wutan kamar wanda ake sude da shi kaga da wutan sharbo da wutan icce daban-daban ne kowane kalan shi da zahin shi daban ne da wani wutan icce wutan dutse haka kaga dutsen da ake hudda sharbon wanda ake hudda mineral da ake hudda kasa zahin shi yayi na sharbon na duniya da icce yayi shi zahi kaga wutan ma daban-daban ne to Allah ya ce wutan da kuce ga daidai daga cikin manya tsakanin wutan aka ce da ita hayakin wutan da kuma balbalin wutan da wutan ma kankanta baka san wace yayi zahi wutan bala'i ne zahin bala'i ne hayakin bala'i ne kuma ita ma wutan ma kankanta bala'i ne baka san ba wane yayi bala'i kaga ce ne eh an ce na ana nihi dai ne da abin da duk adam zai iya ganewa shi yasa aka ce mai na amma Allah ya ce la ihdal kubar dai ne daga cikin manya manya to haka ne ita ma aljanna da kaji an ce aljanna an ce mata aljanna a cikin ta akwai dadi da ni'ima amma ababe da yawa ne a cikin aljanna da mutum baya iya kirga annabi alayhi salatu wassalam yace a cikin aljannan nan fiha ma la aynur ra'at akwai cikin aljanna abinda ido bai taba gani ba wala uzunun sami'at akwai cikin aljanna abinda kunne bai taba shi wala khatar ala qalbi bashar akwai cikin aljanna abinda zuciyar dan adam bai taba lisanin shi ba amma dukkan su gaba dai ni'ima ne sunan aljanna idan aka dauko ta da rasin inta gaba dai ana cin aljanna aljan yana mustaqi kamar yana hitowa ne daga abinda abboye kamar sai ɗan gonar kashi don da adam bai san ba kaga yanzu in kace kana jin dadi wani bai iya gane kana jin dadi amma ga alamu in ga wani sabu sai ce wani kana jin dadi amma kai cikin cikin ka ka san kana jin dadi yanda bacin rai kana bacin rai wani in ya kalle ka bai iya gane sai kai magana ce da to haka ne ce da aljin shine abin da abboye shi yasa kuka ji ana ce ma jinni jinni jan aljinna kuna jin wannan kalma cikin qur'ani aljani shine abin da ido bai gani mu ba mu ganin su Allah ya boye su aljinna shine da dan ciki yana cikin ciki ka tabbata akwai shi amma baka gane shi sai ran da yaso duniya kaga ana ce mai aljinna an san akwai shi amma ba gane shi ba mun san akwai aljanna amma ba mu gane shi ba tukunna sai mun shige ta to shi yasa aka kawo ta da kalma wanda wannan kalma aljan amma akawo ta aljanna ga kalman takarrara Allah ya kawo ga kalma cikin qur'ani shi ya munji Allah ya ambata wuta a cikin qur'ani sodari da wani abu to aljanna kuma Allah ya ambace ta cikin qur'ani sodari biyu da wani abu kun ga hikimar Allah ko alkhairi da yake so gare mu sai ya ambato shi fiye da wannan wurin azaba yanda muka ce muku rahama Allah yahi azaban shi yawa rahama Allah ya lunka azaban shi so biyu idan Allah na yin rahama so 18 ko so 17 a cikin Qur'ani yana kawo zancen rahama so 18 to rabin shi ne na azaba inda yake cewa yana azaba rabin shi ne kaga duk inda Allah ya kawo zancen yana azabtawa sai ya kawo rahama so biyu sai ya lulluka ai aljanna ba su da tsoro sai ya ce kuma suna da aljanna kaga amma in ya ce ga wuta za su shiga cikin wuta su kone in ya kawo aljanna sai ya ce suna da rabo babban rabo kuma da aljanna babban rabo aljanna ne kuma sai ya kawo aljannan ma da kanta cewa so biyu za su samu ni'ima to aljannan nan da Allah ya ambato shi yana so dari biyu da wani abu a cikin qur'ani menene aljanna aljanna muka ce mama wasaf alwasif diyan da zaka iya sifanta sai dai ka wani gurgurdo ilimin da Allah ya baka baka iya sifanta aljanna amma abunda kace iya gudi ya baka sauki game da aljanna idan aka ce maka menene aljanna zaka ce to shine daci da Allah ya shirya muna sai saka mu bayan in muka mutu in mun bota mu shi ko to aka ce maka menene adda ko cike aljanna to a duniya ma baka iya kilga le bonheur de ce ba mun tirbe pas le compte anan dadi in ka fara kilga kace abinci kace abin sha kace wurin kwana kace arziki zaka yi ta kilga abin dadi baka iya kilga su a duniya to balle na aljanna da ba a iya kwatanta su ga na duniya
ekilga to in idan kana so ka hutar da kanka idan aka ce maka menene addaba cikin aljanna sai ka ce dadi shikenan aljanna abinda a cikin ta shine dadi don komi na aljanna dadi ne komi aljanna komi shi dadi ne ba ka iya kirga dai ka huta ba kanka ka ce aljanna dadi addaba cikin ta Allah ya halicci aljanna ya sifatta ta ya cika mata tunni imomi wa idhal jannatu uzdifat Allah ya kawata aljanna da duk abin kawa Allah ya kawata ta sai Allah ya ce ma aljanna yi magana sai aljanna yace qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un Allah yace qad hakika aflaha almu'minun mu'minai sun rabauta saboda babu mai shiga a cikin aljanna sai dai mu'mini kudibi dan karamcin abinda zai iya kai mu'mini a aljanna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu la tadkhul aljannata hatta tu'minu ba ku shiga a cikin aljanna sai dai idan ku kai imani la tadkhul fil janna ba ya shiga a cikin aljanna wanda babu imani cikin zuciyar shi annabi ce ba ku shiga a cikin aljanna sai dai idan kun yi imani sai ya ce wala tu'minu hatta tahabba bakwa yin imani sai dai idan kun so junan ku kujiba bamma imani sai dai idan mun so junan kisa wani hadisi sharifi yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi bakwa yin imani bakwa kasance masu imani sai dai kun kasance ɗan uwa ne waɗanda suke son alkhairi ga ɗan uwansu yanda suke son ma kansu annabi ya ce ban ma shiga a cikin aljanna sai dai idan mun yi imani ban ma yin imani sai dai idan muka so junan mu sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbatum shin bakwa so mun nuna muku wani aiki idan kuka aikata shi za ku so junan ku sai sahabbai suka ce bala mu ma mun ce bala ya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce afshu salama bainakum ku yawaita sallama tsakaninku dan uwa idan ku haɗu da juna assalamu alaikum assalamu alaikum ku yi ma junanku sallama wanda yayi ma dan uwan shi sallama wannan sallama zai so ya so shi sannan zai sa ka samu imani sai ka shiga cikin aljanna kaga cewa shi yasa aljanna ya kasance gida na sallama Allah ya ce lahum darus salami inda rabbihim Allah ya ce muna da gidan rahama gidan sallama a wajen shi kaga aljanna ma sunanta ashe sunan sallama ne kenan daga dai daga cikin kanana ababen da suke sa mutum ya samu imani kai ka so dan uwanka abinda zai sa kuma ka so dan uwanka ka yawaita mai sallama kudi ba ko ka hira da kuce raye da su mai yawa in kaga mutum ko da ba zai inka ne yana yawaita gaida ka kai ka gaida sai ga ko da yake kahiri ne kana son shi kana respecting shi saboda haka to balle dan uwanka musulmi da Allah ya sanya gaisuwa ta addinin musulunci wadda ta yi kowace gaisuwa a cikin duniya ita dai ce gaisuwa wadda idan kai wata kana da lada don ina ce maka ina kwana na tambaye ka ne ina kwana to ina kwana kila ka tashi laya kila baka da laya kila kwanan ka bar shi bisa ga lutun ka tar dima ta ka gani ko amma ina ce maka assalam amincin Allah siran Allah da rahman Allah da albarkansa su tabbata a gare ka wanda yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an sa mai lada 30 in shi ma ya amsa yace wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh an sa mai lada 30 idan aka ce duk wanda kai ma sallama ana baka 30 euro ka bar aiki ka saka wallahi sai ka zo ka zauna bisa titi ko ka gidi ka ganci ka ce mai assalamu alaikum a baka 30 euro ka inar to ta sai ka samu 20 euro sai ka shaka zamna ko ba 20 euro kan shekara je wayo ka koma tunda kai miliyan dole ka koma gida amma tunda ba mu gani yana boye yanda aljanna na boye ba mu gani shi mutum kana ana ce mu ne za mu shiga ta in mun kaza za mu shiga ta sai ga mutum bai da karin aikatawa sai ga mutum ya bar shi dai ya same shi saboda bai gani ba lom emle concret lom em pom em ce qui le voit de valeur ya yi so ya ga abu gashi nan in baka ka bani kai kai in Allah ya mun haka mutuwa mu kai dole yanzu idan Allah ya bude mutuwa ma mu ganta haka nan da mutuwa mu kai amma sai ga wani ya mutu sai ga Allah ya samu mun tafa da mutuwa a
anyi kwanaki watanni san shekara sai wani kuma ya mutu in ba haka Allah ya ba mu rayuwa kaga shi yasa Allah ya boye wa ɗansa abu da yanzu Allah zai gaya mini ranar da zan mutu to na daina wa'azi ko bani da kwanciyar hankali kuma kullu sai ga ya saura wata kaza ya saura wata kaza eh ga ka mutu ma kai lokaci kai sai Allah ya boye don ka samu guri Allah ya boye don kai ta aiki Allah ya boye don kai kokari ka samu aljanna kai mutu wannan yanzu da an gaya maka da baka nemi aljanna ba da sai ka wada huta to Allah ya halitta kowa don ya saka shi aljanna shi yasa mu duka a hankalce fitira ce wanda mun zo da ita a duniya kaman abu ne wanda tiye ine an sabanta implication da latin avant même que tu ne sois sur la terre pourquoi parce que nos ancêtres ont demeuré dans cette place là annabi adam da hawa surna ine a aljanna sai na mu duka rayuka mu sun gira sun shiga aljanna kayan su zo duniya eh tunda yanzu danka da zai zo yanzu da zaka aiwo yana nan bayan ka jima'i sunnan da zaka yi yanzu ran da kai shi sai ya fita sai ya sauka sai ya je ya shiga cikin ciki ko kenan ka tabbata yanzu danka yana tare da kai sai dai yana tare da kai ba an form imam ba me yana tare da kai susin other form naswa yana tare da kai wani to haka ne Allah ya hada rayukan mu gaba dai akwai wani aya na Qur'ani na suratul a'raf wanda ke nuna cewa ashe an riga an dora mu bisa kan bayan sassan annabi adam Allah ya ce wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna Allah ya ce mutuna dan baka nan bani amma yana so ya kawo hankalin mu san cewa mun dauki wani alƙawari tun ba mu so duniya ba wa idha akhadha rabbuka Allah ya ce ka tuna lokacin da ya rike wannan babban amana min bani adama daga bayan Allah da zasu sauka daga sassan annabi adam sai Allah ya tara mu akan sassan shi bayan shi sai ya tambaye mu alastu bi rabbikum bani ne ubangijin ku ba in kun zo duniya ba ni ne za ku bauta ma sai muka ce bala ya Allah kai ne ubangijin mu idan muka zo duniya kai za mu bauta sai Allah ya ce to kowa ya zo sai lord prescribe kina annabi adam zai ayi iyan shi biyu wanda za su ayi na biyu wanda za su haka haka zo ga kakan kakana haka zo ga kakan kakana haka zo ga kakana haka zo ga ubana haka zo gare ni haka tai ga dana haka tai ga shikana Allah ya riga ya rubuta dukkan ayyukan mu kina rayukan mu duka Allah ya tara su annabi adam in an aihe ka to kai ma yanda zaka aiha sun biyo ka kina sun sauka kai ba in ka aihi iyan nan iyan da za su aika su ma sun biyo su kenan Allah ya riga ya tara rayukan mu ga annabi adam to yana cikin aljanna kenan mu duka cikin wani form mun san aljanna kenan ba sai ka zo duniya ka ce ba aljanna ka ce baka san ta ba dama kai passage din ne shi yasa cikin duniya kuce ga dan adam yaka auna yayi aljanna shi ma yaka auna yayi condition na aljanna saboda ya san ta ne baka ba kona abinci in kana ci in kaga wani yana cin wani abinci kace kai wallahi kana son dadi kace eh ka san shi ko in kana cin nama kace ai ga bayo aka ce wani shanam ne yaga ana cin wake can wajen mu ka san ana yin wannan yabban nan da suke ce ma gerbe suna ce mai wata to yaga mutane suna ga cin wake sai ya wuce ya gaida sai ya zo ya zauna sai ya sa hannun shi yana ki sai mutane suna ba suka ce wake san cikin mu sai ce wake kaga da Adam yana son dadi ya san dadi to aljanna Allah ya hada mu da duk abin da zai faranta ma da Adam amma muka ce da Adam ya riga yayi rayuwar shi a can annabi Adam da Hawwa idan ka bude Qur'ani har ko inda Allah zai fara ambato aljanna a Qur'ani a cikin suratul Baqara Allah ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati annalahum jannat nan ne aya na farko wanda ya fara ambata aljanna a cikin Qur'ani aya na karshe inda Allah ya kare bai ambata aljanna ba sai karshe har zuwa nasu shine aya na karshe inda Allah ya magana aljanna a cikin suratul Baqara jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar kaga aljanna wanda a cikin ta koramai suna gudana a cikin aljannan nan amma kalma ta karshe na aljin yana cikin Qur'ani can karshe suratul nas Allah ya ce minal jinnati wan nas na aljanu akai magana muka ce aljan shine abinda ake nufi da abinda ido bai gani amma akwai shi kaga aljin da mun tabbata akwai shi amma ba mu gan shi ba da ido ba tukunna sai an yi kiyama
sannan bayan kiyama za a saka mu a cikin aljanna kene yana nan boye wanda yake a cikin ta Allah ya mata kowa takwas kun shi huta kowa bakwai a gare ta amma aljanna ita kowa takwas a gare ta don Allah ya gode cewa aljanna ya yi huta ita huta kowa bakwai ne gare kun san a cikin addini kullum muna ga ya muku cewa bakwai inna yana da mana sama bakwai kasa bakwai dare bakwai rana bakwai sai Allah ya huta yayi mata kowa bakwai aljanna ma kowa bakwai sai ga aljanna yayi huta sai ya kara mata wata kowa sai ya zama takwas to da kuna ne Allah yayi daban inda ku sai yanzu in ka tashi nan in ka she Belgium kai ga rayuwar Belgium da inda ginin Belgium suke daban ne da na jama in ka yi ta jama ka je Africa ka tashi da dare sai ka waye gari ka tashi cikin kura inda abin bai da dadi ce ne ka tashi season din matan jama kana cikin ni'ima sai ka je ka san kudi jirgiya sau ke ga kura ga zahi ga kome kaga ya bambanta ko to haka ne aljanna ma gidashe daban-daban ne Allah yayi amma a aljanna babu wanda ce bukatar wani abu tunda abin da zai damu dan adam a cikin duniya Allah zai dauke ma dan adam sannan ya shiga aljanna kaga cikin manya-manya ababe da suke damu dan adam shine alhazan damuwa in baka samu albashin ka ka damu in baka da lafiya ka damu in dan ka ya dame ka yana ka kwana ka damu to a aljanna kullu Allah na gudu cewa wanga abu babu shi a aljanna kaga duniya in ma Allah ya dauke maka wanga abu ka huta idan aka ce cikin duniya baka da damuwa ai ka huta ko baka da kodala to baka da damuwa in kana da kudin bai dame ka in yaro ya ini yana kuwa bai damuwa kenan baka da amma kaga duk yanda kai cikin duniya sai wani abu ya dame ka ga wata rana ga kada komi ga kudi ga lahiya baka da yunwa babu komi da ke damun ka gidanka amma sai ga baka kashin dadi ko to a aljanna babu wani ko duk yanda aka yi da adam duk ni ba da kace cikin ta wallahi dole sai kai kwana dole sai ka tashi dole sai ka ma kanka wanka dole sai kai hisari dole sai kai wadam don sunan yayi dadi haka a aljanna duk wannan babu shi yasa waɗanda suka samu ni'ima suka ji dadi Allah na cewa wa man yuslim wajahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa wa ila Allah akibatul umur ya kama yakiya mai karhi sai Allah yace kuma makoman komi wajen shi zai kowa koma wajen Allah zai wa ila Allah akibatul umur kum al'amura gaba dai zuwa ga Allah ne sai Allah yace wa man kafara fala ya'zunka kufuru ilaina marju'uhum fa unabbi'uhum bima amilu Allah yace duk wanda ya kahirta kahirkin shi kai ta da maka hankali ilaina marju'uhum Allah yace wai zan mu sai su tutturne turne da mutum ke cikin duniya karshen shi rami tutturne turne da zai arami wallahi karshen shi gaba Allah ta shi Allah ya ce kuma za mu bashi labari abin da ya kasance aikata a cikin duniya sai Allah ya ce duniyar da yake gaira rudar da shi mine ne duniya game da abin da muka shirya ma sai Allah ya ce no matte ohum qalila thumma naturruhum ila adhabin qalil Allah ya ce no matte ohum qalila za mu shiyar da shi dadi ne dan kadan duk abin da adam ya samu cikin duniya dadi ne dan kadan ka samu arziki ka sa banka in kai jina ka sai kana da gida in ka sai mota ta karshe wanda ka san bayan ta baka bukatar sayan mota ya kare in kai arme ka kai wani lokaci arman ma baka yi amfani in ka ci ka ci ka ci abinci hambar biyar ka ci nono ka sha shi he ka gaji baka san bai zama abin da zaka shi ne dadi kadan ne kuma babban wahala shi ne idan ka ci in cika ya cika problem sai ka sha wani abu kai jere to yana da in kai dijeran kuma da anjima sai ka shi kana shi hisari sai ka je ka hisari wallahi da dan adam ya shiga cikin tushiyar yana shi hisari sai yake zai hisari Allah ya ce mu malaiku su rike da hisari ya isa duk duniya ya shiga bai da lahiya kaga sai mutum ya duka to waɗanga abu duka da dan adam yana yi ba dan adam yana kwana a duniya yana kekkedi a duniya yana mutuwa a duniya yana rashin lahiya a duniya yana ci yana sha in ya ci ya sha zai yi hisari kuma dole sai ya je ba haya a aljanna sai Allah ya sa abinci da abin sha amma babu tahiya hisari babu tahiya ba haya da adam bai mutuwa da
da adam bai gegedi a aljanna da adam bai kwana la ilaha illallah muhammadur rasulullah ashe kwana wahala ne a aljanna sai kai shekara dubu kana stamne baka kimta ido ma balle ka ce kana shin kwana shekara dubu in kaga dama da sai in kaga dama abu guda da ai aljanna suna yi shine abin da ibrahim ke yi ne gegedi abin gaba yake ta ah eh sai su ge gezirci sai su yi haka nan kawai shine ka san ko wannan kwanan dadi ne idan mutum yanzu aka kama yana ma aka soye yana ma aka dora shayi sai ga ya dora kawai shi kuma yana haka yana jin dadi a wurin mu sai staff ne mutum wato ka haka bore ga dole a aljanna iyakacin abin da mutum zai yi yakenan a ce ko ka gashi ne babu gashi a aljanna kaga shi yasa cikin duniya dan adam yana neman dadi dan adam in duk inda duka ganshi dadi yake nemawa in ka nemi kudi ba don wani abu ne don dai ka shi dadi ne in kai almin mata ba wani abu ne don dai ka shi dadi ne in ta aihu don dai ka shi dadi ka ce kana da iyali duka dai neman dadi ne yake ba dan adam wahala a cikin duniya to duk dadi da Allah ya shirya a cikin aljanna babu wahala a cikin su sai Allah ya aljanna sai ya kawata ta haka sai ya farka kaga don mu neme ta sai ya samu ka adam uskun anta wa zawjuka aljanna uskun anta wa zawjuka aljanna ya kai adam kai da hawau ku shiga cikin aljanna ta ku rayu ku shi dadi amma abu guda wala takraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min az-zalimin ga wani icce ka ku kusance shi ba wani abu ne yasa Allah ya ce ma'ana annabi adam da hawau kar su kusanci icce non c'est juste pour les mettre à l'épreuve ba wai iccen ne yake da illa babban icce ne mai albarka zaitun icce ne wanda ke da albarka icce ne mai amfani abincin shi ayan shi na jiwa ana hudda mai gare shi kuma Allah ya ce zaitun innam ma'atu icce ne mai albarka to sai Allah ya ce kar su kusanci tutuki aljanna kudidi irin miliyoyi ababe da adda ku cikin aljanna iccen nan ne kawai Allah ya ce kar su kusanta saboda me saboda mu so duniya c'est cette épreuve là qui va nous amener sur terre parce que s'il y avait pas cette épreuve on aurait tous dû être nés dans le paradis et le problème allait se poser da muduka su da kahiran ga da masu faga din ga duka su da mu aljanna za a aihe mu to idan aka aihe mu aljanna sai mu yi ta yin drug mu yi ta zina mu yi ta caca mu yi ta shan giya muna kashe juna muna zina sai Allah ce to ku yi ta cikin aljanna to in mun yi ta ina za mu kuma kaga sai Allah ya sa Adam da Hawwa su zauna mu ma mu zauna mu dandane shi can cikin muna cikin wata rayuwa sa'annan sai aka mu duniya mu yi faga din idan muka tuba sai ya maida mu aljanna in ba haka nan da bannin ga duka da muke yi da aljanna za mu je mu yi shi eh Allah ya yi hushi ko ya hudda mu shikenan ba mu sake dawowa ciki sai ya ce a'a bari in yi muku improve sai ku zo duniya ku nemi aljanna annabi adam yana cikin aljanna diba ku diba dan adam shi fa da annabi shi da zababbe wajen Allah to yayi bannan balle mu yo da ai mu bannan za mu hali mu fara faga cikin shi kaga tunda kakanmu yayi ha au hudda shi to mu ma da mun je lokacin na aka yi mu da mu ma faga din da zamu yi da Allah ya hudda mu ba mu sake komawa tunda su an hudda su ne don su su alheri duniya don a koma da su mu ma in mun mutu mu bi bayan su sai Allah ya ce mai to kanka kusanci iccen ka kuma ya ce mai shedan maciyin ka ne kai ya hudda ka cikin aljanna kan ba ya hudda ka kaga duk wannan ya samu labari amma sai wata rana sai shedan ya sha shi ya kai shi ga wannan icce فأذى الله ما الشيطان فأخرجهما مما كان فيه sai shedan ya sha sai ya kai su ga iccen da suka zo ga iccen sai ya ce ma annabi adam hala adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkil la yabla yace kana so nuna maka wani icce na dawama da kuma sarauta wanda bai da karshe da adam yana son sarauta tun ba mu zo duniya ne dan adam yana so a ce kullun shi ne gaba dan adam Allah ya halice shi ne da sarauta kuma ga mutane suna wahala kowa na so ya zama gaba haka ne Allah ya da adam yace in gona maka mulkin la yabla sarauta wanda baya karewa bai lalacewa babu juyin mulki a ciki
da kuma ice wanda zai saka ta goma cikin aljanna don Allah zai huda ka aljanna kaga abin da Iblis ya ga wannan Adam wai Allah zai huda shi aljanna kene shi cikin program din da sha ya san huda shi za a yi ko tunda da mai ilimi ne Allah ya bashi ilimi sai annabi Adam ya ce yo iccen da Allah ya ce kan mu kusan da zaka ce mu ci iccen zai iya dawomar da mu sai ce mana kuma ربكما على هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. يوزينا نيموني يباسو كونفكسيون. دو يباتد سوسيكي يتي كسنجوا شيطاني تلفون. يتي ما نهاكما ربكما. باواني أبيسا ألا يهانا كوكوشي إتن. يوبوكا دوتكي الجنة ميسا إتن نكوى يكي كوكوشي. إن كنتي إتن كما سيكوزا ملايكو بيو. Malaiku ita nan ne suka ci suka zama malaiku kaga kenan shakka ya shiga cikin kansu Allah kuma sai ya chale su eh da Allah yana iya tarbinin lokacin da ya tarbinin program din lalacewa sai sai ya bar su akan nasu iko na gudu cewa dan adam shine zai zabi cikin dakuna guda biyu shi zai zaba maka shi guda eh mana Allah in yay imposition kowa ya bi ai babu wazi bai da amfani a ya bar kowa aso libre shuwa kaga suna cikin aljanna babu abin da suka rasa sai gashi ne abin da Allah ya ce ka si za su dace sai ce kuma idan kuka ci kuka zama malaiku guda biyu kuma za ku tawwama ku zama to malaiku ba su mutuwa kuma ba ku mutuwa kai sai da annabi Adam ne bai yarda ba dai to sai babban abu da zai sa da Adam yayi zahiri yarda fa qasalahuma inni lakuma laminan nasihin yace yana rantsuwa da Allah shi ya riga ya san Allah ya tsine mai mana kaga sai yace yana rantsuwa da Allah wallahi ya musu nasiha in sun ga dama su ki in ba su ga dama su bari su ga ita za su ci sai yace ya bar su kaga ila similar treatment na kuma annabi Adam bai yi zato ba halittar Allah sai iya rantsuwa da Allah bisa kankariya sai suka huta suka ci a ai ko da suka ci ita Allah ya ce ba da talawuma sa'atuma wa tafika yafsifani alayhima min warakil janna ko da suka ci ita sai sarakin su suka yi ta suna cikin aljanna ba su ga sarakin su ba su ga su yoyi kan su yoyi amma ko da suka ci ita sai suka kan su yoyi kawai kai ga su na sai hita sirara a ainin da na hawawa sai ta yanke wani fai na wani bicci sai tarihi gaba sai ta yanke kuma tarihi baya annabi Adam shi ma sai ya rige suna nan suna ruharuwa Allah ya ce ku bar ruharuwa wajen ruharuwa shine duniya ku sauka cikin duniyar nan ku tai can za ku rike kanku Allah ya ce kulna habitu minha jami'a ku fita a cikin aljanna na ku duka gara ne da kai da Hawwa da Iblis ma ku fita sai Allah ya yayyada su cikin duniya cikin tarihi yana cewa Allah ya rarraba su ya sauke annabi Adam wajen Asia ko en ya sauke Hawwa wajen Jeddah shi yasa ke ce bai so hungary sai ya sauke Iblis wajen Iraq da ai arabin nan arabi nan duka peninsula din nan Iraq a ce mai Iraq ba yau sai Iraq a ce ba amma Iraq a ce yana cikin tsohon Iraq din nan ko san shi yasa fitina bai kare can sai duniya ya tashi tun da Iblis ya sauka bisa duniya Iblis yana neman su biyu su kuma suna neman juna su ina ro su Iblis Hawwa na neman Adam, Adam na neman Hawwa. Sai ranan da Allah ya sa su ga junan tarihi, a cikin tarihi an ce shekara 6. Wallahu a'lam. Suka hadu dai Allah ya sa dai suka hadu a Arafa. La première rencontre de l'être humain a été effectuée sur le mont Arafa. Shi yasa ke ce mai Jabal Rahama. A bisa Arafa ne Hawwa da Adam suka ga juna a cikin wata haji, a cikin lokacin haji. Kuma a cikin kwana na 9 na haji. Suka zauna suka ba junan su labari. Da suka ga rana ya fadi sai suka yi tafiya sai suka zo Muzdalifa sai suka yi kwana shi yasa cikin haji kuce ga ana kwana Muzdalifa nan nan ne aka yi dare na farko na duniya Hawwa da Adam suka kon a can da suka tashi dizim jur'in suna cikin tafiya sai suka kai inda ake ce ma jamarat din da kuce shi mutane suke cewa shi hon shaytani ne da suka kai can ne shaytani ya kansu sai suka doka duwa su suka ji da shi tunda shi ne ya zama to ne to sai wurin ne ya shiga duka ya shiga cikin a cikin tarihi to mu dawo kenan kaga mun zauna cikin aljanna amma cikin wani form mun dandan dani dadi to shi yasa ko da yake Adam da ya zo duniya yana son dadi
tunda ya san dalilinta sai ta nemo ya kirkiro yayi irin da aljannabai yake sai dai ya auna to sai Allah ya kawo mu ya kawo ibada wanda idan muka yi ta sai mu samu babban aljanna kaji annabi yace a aljanna akwai abinda ido bai taba gani ba akwai abinda kunne bai taba shi ba akwai a cikin aljanna abinda hankali bai taba lissafe shi ba to kai lissafe ke nan aljanna akwai abinci akwai abin sha akwai wurin kwana inda adam ya cika wa'anga yanzu zai fara shiga wani tunani ko to maza suna da mata mata su ma suna da maza babban abu bayan babu wace mai aljanna tutin permi da mai faradi aina wani abu ko kana son kai shi in kai lissafi ɗan tardi ne ko akwai doka ko in kai shi kai da kanka yana tutin to a aljanna tutin permi a aljanna babu haram a aljanna Allah ya ba mu iko kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun ku ci ku sha ku shi dadi game da ayyuka da kuka kasance can kuka bi wahala kun yi yunwa kun shi yunwa kun je daji kun yi tahiyya wa'azi kun yi azumi a kai an gashi saboda ni to ni kuma gashi nan na ba ku ni'ima ku ta ci ku ta sha ba wahala a aljanna Allah ya saka waɗansu ni'imomi masu girma idan aka kare kiyama akwai waɗanda Allah bai musu hisabi bai tambayar su bai ce musu komai da sun tashi karkashin al'arshin Allah suke tashi da an kare hisabi sai ayi aljanna da su a tashin kiyama idan aka fara kamar subahi bayan sallar fajiri tunda rana guda ne a kahin midi Allah ya ce ashabul jannati yawma idhin khairu مستقر واحسن مقيلا Allah yace mutane ashabul janna mutanen aljanna Allah yace su yi kusanta su yi gaugawa don waɗansu tafsirai sun bada tafsirin aya da suka ce shine kaman kwana na rana da ake yi kaman ka sauka daga aiki ka zo gida ka ci dinnan Allah yace ai aljanna kai a kai lokacin da ya ja har su shiga aljanna a ba sai ya zama yi sai rana ya wadi ranar da kana wahala da an tashi kan dizar wani ya shiga aljanna kam onzer wani ya kai kam midi le retar da ta ci da sun mune kam midi musu to wallahi sai ku da retar ka zo dai ka zo dai kai dai kai eh wallahi ku da retar ne kai dai kai ka shiga a sa mu cikin retar da ta wallahi a sa mu cikin bude su musa staff mu yi aljanna babu babu ba ce rai babu ka ce ani ne nazo an ci an bar ni to ai an kwanta cikin kabari shekaru da dama an tashi dama an mutu da ishirwa kowa idan zai mutu sai ya shiga ishirwa shaytan kuma zai kama ruwa ya ga in zai iya kayartar da shi ka kwanta kabari shekaru da dama sannan an busa kawo ka tashi kiyama kaga hayaniya babu mai shi babu mai sha babu mai ci tunda babu abinci babu sha kai babu master da tantu babu inda zaka ce to bari in zauna har akai gare ni dan adam yayi hisabi idan an fara hisabi mutane suna iya yin ran mutum yana iya yin ran daga nan har zuwa pension mutane suna ran suna shira in mutum ya musa kai ma ka musa to yaushe zai kai gare ka haka ba ce mu gane mana wuri guda ne za a zo a yi hisabi to in har an fara hisabi tibayatul kalyam da miliyon tibayatul ba ka san dai tijira palo tijira to tibayatul kalyam ai mutum ya kamata ya tambaye ka shi eh wallahi yana yi waka da nan baban ka yana har belgium yana cikin rai bai ma kawo ba balle a mai kusan kina akwai tashi hankali to game da wannan duka akwai sauki da Allah ya yi farko abinda za a fara yi a tashi kiyama malaika jibril zai zo Allah ya bashi ordo ko ya sabu sa'annan muna tsaye bayan ababe da yawa sun faru annabi ya yi roko Allah ya ce to a zo a yi hisabi ya ce al'umman shi an maida mu jehe sai sai aka maida mu jehe sai waɗansu suna cikin jama'a suna boyewa su ma suke wai su mutanen kirki ne ba su yi sallah ba basu yi azumi ba basu bauta ma Allah ba sun zage mu sun cuce mu duniya sai su zo su shiga cikin mu don sun ga an ce ayyata ne sai Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun ko ga magana ta Allah zai bari ya ce kai mutanen banzan nan ku hita cikin mutanen kirki sai ga mutum da kanshi ka ya yi ya koma cikin yan fir'auna sai ga da kanshi ba mai magana sai ga Allah ko biyo basu annan muna nan sai mu ga wani mutum mai haske yana zauwa mutum ke to wane ne ga annabi mun ga malaika shi to wane ne
ashe Qur'ani ne shine farko abin da zai zo ya fara keton mutanen shi Qur'ani zai zo ya cece mutanen shi waɗanda suka karanta shi idan aka hudda su Allah ya ce to waɗanda mutane ku kawo uwayen da ubannin da suka aihe su sai aka kawo su Allah ya ce ku sa su su zuka su tashi ga aljanna kaga ashe dalilin ka ka aida kai ba karanta Qur'ani ba dan ka ya karanta dalilin shi sai ka je aljanna in ka zama mutum musulmin kirki to idan muka kama hanya za mu aljanna ta hiya shekara 500 muna jin kamshin aljanna muna ta jin haske muna ta jin wannan sanyi mai dadi kamar yanzu idan aka yi ruwa wani waje ka sa akwai wani ni'ima da kace shi ko to idan haka shekara 500 kana jin kamshin aljanna yana zama muna ta jin dadi mala'iku suna tare da mu suna a kompanyen mu suna nan ana ta jin dadi kai wani wallahi mun isa eh wallahi da mun isa mun dinga da mun ka bone muna kamar labari muna ta dadi to hido aka zo ga aljanna dama mun tabbata aljanna ko hohi bude su ai wuta idan aka kawo su sai an sayar da su bacin kohon wutan jahannama sannan zan Allah zai ci a bude don zahi na horko ya buge su mu kuma tun ba mu kai ba ta yi shekara 500 muna ta shin kafshin ya ji ko hohi an bude hanya an jara mataye suna nan suna shiran to idan aka zo aka shiga inna ka san irin su habab kasa idan aka ce mutum ya shiga kasa ya haza wajen bagai ne kawai sai ga mutum ya dau ko sako yana gudu sai ya ji kai hankali hankali nan gaba wa bagai ya hankali to kowa sai ya yi ta habab kowa na gudu yana shiga a ce ku daka ta mana ba kuma karya ba eh sai mutum na ashe da muka tashi cikin kabarin nan akai kiyama ba mu karya ba sai mu zo wurin da zamu karya ku tibin restaurant bien préparé da Allah zai yi na petit déjeuner kowa sai an yi petit déjeuner aka ce da anta kihi na aljanna zamu fiti da shi ne kuma sai isa to aljanna kowa baka ce a bani asiyar ta kai bani kurshen a nan ne zamu fiti da shi ne tare da kana sa'annan ai a companion kowa zuwa aljannan shi muna kauga kowa na so ya ga abinda da kuka cika aljanna baka ma kai ga matan ka ba tukuna akalla in Allah bai baka komai ba kai nan duniya ba mata ba akalla sai Allah ya baka cikin mata a aljanna biyu waɗanda ba a iya kama sannan akwai ayyuka in ka kasance kana yin su kaman ka armar da kanka ne ga matan aljanna kaman mai share masallaci mai gyara masallaci aka ce kaman sadaki hurin din ne yake bada cikere idan ka so ka shiga aljanna Allah ta alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husna ma'ab Allah ta waɗanda suka yi imani tuba ake ba su tuban nan waɗansu malamai suka fassara suka ce wani babban icce ne cikin aljannan ka shine case ɗinka shine almuwa ka san kuka ko mun san kuka ka san kuka in kaga dan kuka haka yana da yi ba ka iya zato wannan abu hari ne ciki ko ai ba ka iya zato amma da an fashe sai ga ya bude kamar haka kamar hari shi haka to haka ne tuba in ka so sai kai ta tambayan kanka to wanga abu mene ne ciki ga icce ga case mene ne ciki sai kai niyya ka da abin da ciki sai ga ya sauka sai ga ya bude sai ga nan ba zan ne klasi sai ka kalli guda sai ga shi ma ya sauka takalmi ne ciki ciki sai ka kalli ne sai ga ya zo ya sauka jallabiya ne ciki ashe armor ne na kaya sai ka huce ka zo wani waje ka tattar ruwa ce shiga sai a maka wanka tuttauna wanda ce cikin ciki wanda ke sa in ka cika yi isari a hudda shikenan sai ka cika ba in ka zo gaba sai a baka wani ruwa ka sha shikenan kai da yunwa da batin rai da ayakar kuma ka samu wani sabon karhi da za a iya ai shekara 30 kana yin jima'i ba ka kashiya shikenan sai ka zo ka shiga aljanna Allah ya ce fiha sururun marfu'a wa aqwabun mawdu'a wa namariku masrufa wa zarabiyyu mabthutha Allah ya ce cikin aljanna akwai gadashe wanda sama suke ka san gado tun duniya cikin daji kasa da ake ajiye sadakai ne ne da ranar ranar suke dan kwatafta ai gado sai ai akurshen shen sai a dan daga shi sama kadan a su gadashen aljanna dama ba su ashi kasa su sama suke in mutum yazo ya shiga ya ce to gadan ya za ai a haushi eh shan ne ko mi sai ka gane ya sauka sai ka eh ga ya ce sama
don ka karri sama aljannan kaka gani premier etage in kana aljanna ya kai nan zuwa etoile horko da kai ya gani har shine premier kuma aljanna ba nan bane da sai an yi dal andora etage in premier da doje babu komai tsakanin su do espace in nan naka ka talaka wanda bai samu komai a aljanna an bashi duniya su bakwai talaka babu talakawa amma mun sani ya aka kwatanta mana mai to wanda a aljanna bai samu komai ba duniya su bakwai wallahi sai ya ce shi abinda Allah ya bashi bai ba kowa ba alhali akwai wanda bai ma ya kamata kashi icce guda na aljanna icce guda haka na aljannan ka inuwa sai doci ya gudu shekara dari yake da cikin inuwa icce guda na aljannan ka a ce bacin kowa kaga icce ko inda ake zauna to sai doci an koshar da shi ya gudu shekara dari yace ita ciki la terre entière elle ne fait que 40000 km alors que l'arbre dépasse la terre au soleil. Ton seul arbre dépasse la distance qui sépare la terre et le soleil. Itche inua guda. À la vitesse du cheval 70 ou 60 km heure. Se yai shekara deli, yeke yye itachke inua. Kai, kamu bakan ka wahala, kamu baka wana muwahala, alchanna, te hajim, yao che dadi. Koramu nisike chiki, akwai koraman ruwa a aljanna akwai koraman zuma a aljanna akwai koraman nono a aljanna akwai koraman jiya ka san dan adam yana son jiya da yana so ya sha ya shi karhi sacan in ya ji maye ta zage mutane to aljanna wai mutane suka sha suka yi ta sha suka yi ta sha baka maye ka iya sha to no piu na jiya aljanna kai ga hankalinka ya ka ka zama mai hankali in mun ga juna assalamu alaikum sai mu ta ma juna musallama ba nan in kaga rago kace mai baba wani mashayin jiya ne ya sha jiya kusan jiya nan yake kama abin da servile yake kama servile nan nan shine center de control da ya sha sai ya zo ya shiga cikin kwana sai ya ga sohi suna zamne yake to yanzu in ya huce ana gane yayi maye yake to ya zai yake to sanu zai in ya kai gare su sai ya ce baba ina kwanan ku sai ya huce to kusa da su ne akwai raguna suna kwance yana tahiya sanu ashe tun ce yana gidigidi bai sani ba yana nan yana ta yaya ta lalabiya sai da ya zo ya huce su sai ya zo wajen raguna sai ya ce baba ina kwanan kaga ji abin da ya sa ya huce mutane sai ya zo wajen raguna ya kai nasu to jiya aljanna bai ma mutu haka bayan mun yi shekaru muna ta jin dadi can sai ka tuna a shekara da mata wai ji dadi ya sa ka mance da matarka can sai ka tuna a shekara da mata ka ce wallahi ban ganta ba ban san ba ta shiga ko ba ta shiga ba yanzu ne wai mata za su zo cikin hankalinka magana ba mutum ya yi kudi sosai yana mance da matar shi kudi wallahi ya yi yawa yana kirga sai ka manta da kana da to dadi alkin da sai ya sa ka mance ma da mace sai can ka ci ka sha shi kai yawo kai wallahi wuri ya girba kwari yanzu kana so ka ga mata kai ka tura da matarka ashe an je can an yi ambelin inta an mata makiyar kun ta yi dun matarka na aljanna horin din cawo sai shi askortan ta suna kawo ta kila can cikin duniya tana tahiya tana dan gote kai ka kana kawo wata wallahi ba ta ga gote kun tana kama da ita kace wallahi kaman maimuna ya fa kuma ana na kawo ta can sai kace wallahi kace sai ku zo kawai sai a fara ba da labari can ana cikin ba da labari kana zaune sai ka tuna ka ce ka ta da nice duniya wallahi ni mota nake tuki eh ga si irin mota da kace tuki an kawo ta a aje maka eh ga wai mutum wai cikin aljanna in dadi yayi sai ce wallahi ni da gona ne kare ni noma da nake yi wai dadi ne yayi yana so abu da mai noma babu da abin da kace so akwai shi lahum ma yasha'una fiha sai aka maka gonanka sai ka nome yanzu yanzu sai ka an yi hadari yanzu yanzu sai ka ya hita kana yawo cikin gonanka kai ga haje an girbe an aje shi ke sai ka so ka zauna ba na ci bane ba ka bukata ci dadi ya huce misali can ana cikin an shima an yi shekaru dubbai an wuta ana gana musu gole sai
sannan sai Allah ya ce mala'iku su tambaye mu menene muke so in mala'iku suka zo suka tambaye mu ce babu so komi et même ici sur terre si tu as de l'argent tu aurais dû tout payer et tu n'as besoin de rien nan duniya sai ka kasa komi importable din ne kasa yanzu ma ba ka ma supportable in gidan ne kasa gidaje ba ka so gida motoci kai iri iri kana da mota benza kana da wanga kana da wanga baka san ba okay to aka da aljanna kana da komi sai ku ce babu so komi a ce to a tambaye mu cikin wanga abu akwai wani abu kuma da yayi shi dadi mu ce babu a ce to cikin shi akwai abin da yayi to abin da kuka shi dadi dadi sai mu ce to a gwada mana menene sai Allah ya ce kun manta duniya kuna da diya mu ce eh wallahi muna da diya a ce to ku bar a gwada muku diya he ga yara su ne ake ce ma wildanu mukhalladun yara aljanna su ne wildanu mukhalladun sai su zo kun sai in suka zo waka suke bare ai ko nan duniya kun ga komai ga yaro yana da kyau yanzu aka dauko kamar ɗan shekara 5 suke da wayo aka sanya musu riga iri kuda aka sa suke choreography suna juya tare suna tashi tare su zauna tare su yi waka tare ka san cikin duniya babu abin da yake wannan balle kuma a ce akwai iyakka cikin su ko to yaran ne za su zo su yi muna waka idan muka ji wakan nasu mu ce wallahi babu abin da yake wanka dadi a ce ku bari akwai Allah ya sa sunsaye na aljanna su yi muna waka mushi waka ne wanda ka sa shi Adam yana so waka shi yasa cikin duniya mutum na sauraron mishi a aljanna sun saye ne za su muna waka za mu ce wallahi tunda Allah ya yi mu ba mu taba ji waka mai dadi haka mu ce kuma cikin aljanna babu abin da ya kai wanga abu dadi a ce akwai abin da ya yi shi dadi to akwai da mun irin dadi ne wallahi to abin da muka ce ya yi dadi sai an kawo abin da ya yi shi haka shi sai ai shekaru shekaru waka bai yi ta cikin ranka sai mu ce Allah ya gwada mana menene ya yi wanga da waka dadi tunda mu fara gashiya da waka sai a ce to a kira yo annabi dauda alayhi salatu wassalam annabi dauda ila la plus belle voix du monde cikin duniya babu wanda voix din shi ya wuce da annabi dauda sai a ce ya zo in ya zo sai a ce ya karanta mu da zabura tunda Allah ya sauka mishi zabura sai ya karanta shi dan tous les livres c'est le psaume qu'on appelle le zabur c'est le seul qu'on peut réciter comme le coran sinon a taura ba a iya karanta ta yadda ake karanta Qur'ani ba ku ne sai la bible dauki bible kace kana karanta ta yadda ake karanta Fatiha ba ka karanta ba eh shi yasa kace ga cooperator bai iya bishan bible balle dan shi ya karanta ya ce premier chapter di bible da bai iya karanta amma kaga yanzu ka dauko premier chapter di Qur'ani sai ka recite ko dan ka sai ka dan karam ni sai yana recite Fatiha sai ce ka in ya karanta wuce wallahi ba mu son komai yayi ta karatu kawai a ce a abin da yayi shi zaki mu ce Allah a gwada muna shekaru duk bai sa ayi dadin nan bai yi ta ba can sai mu ce kai a gwada muna abin da yayi wanga abu dadi mu fara gashiya da shi sai Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya karanta mana Qur'ani kage yanzu duk wanda ke cikin masallaci yana gani na ko yana shi na to haka ne idan annabi ya zo yana karatu duk aljanna kowa na cikin aljanna shi yana ga annabi in annabi yayi karatu za mu ce ba mu son komai yayi kai Allah ya ce a ku bari akwai wanda yayi shi kuma in mun yi shekara dubbai dubbai sai mu ce to Allah wallahi wanga abu ne ba mu ga dai abin da yayi shi dadi kun ba mu ga shi da shi ba amma ka gwada mu abin da yayi shi dadi Allah da kai ne sai ya karanta suratul rahman Allah da kai ne sai ya karanta suratul rahman in ya karanta suratul rahman samu manta da duk abin da muka samu sannan sai Allah ya ce akwai wani abu na karshe wanda in duk wannan abu da ne wuce Allah ba da mu to sai mun yi shekaru dubbai dubbai cikin dubbai sai Allah ya kira mu wata rana ya ce to yanzu zai gwada mu abin da ya wanga duka da ne sai ya ce rencontre kamar mu dauko duniya mu ce habanof a ce rencontre habanof tunda ganin Allah sai ayi ta cikin waye ta aljanna shi za a je wurin da ake iya kanin shi sai mu so mu zauna sai Allah ya bayyana mu ganshi Allah nan da muke kota a aljanna za a yi wannan sai ya bayyana mu ganshi to idan muka ga Allah sai mu ce ba mu so aljanna a far mu dan mu zauna shi ke eh wai kallan Allah har ya yi duk abin da kashi dadi har ya yi shi to wanga abu bai kai ba mu neme shi Allah ya sa
saka mu cikin bayan Allah masu neman aljanna lalle ko aljanna nan bai samu wasi da aiki Allah ce fa ni ima ajarul aminin Allah ce madalla da saka muku wa'anda suka aiki bai yiwa ne yanda ka san cikin duniya bai yiwa ka karba albashin ka baka aiki wallahi kakka tabbata cewa aljanna ta mai rabo ne wanda Allah ya ga dama yake sa haka ne wuta ma ta mai rabo ce wanda ya ga dama yake sa in kace aljanna wanda Allah ya ga dama yake sa kana ga kanka kai baka isa ba to wallahi wutan ma wanda ya ga dama yake sa ba mai tilast Allah sa wa wuta wanda ya ga dama sai ya kashe wuta kinan kage ya kamace mu kwatanta Allah ya ba mu aljanna ba wai don mun yi aiki da yake ya ba mu aljanna aikin mu bai iya biya ido guda na mu ka kwatanta cin abinda hadisi saura suka kwatanta mu ido guda aikin mutun na duniya da muka yi ma Allah na alkhairi ba zulubi ba shi bai iya biya ido kai zulubin ma a maida shi aikin lada a dora cikin aikin lada bai iya biya ido guda kenan ba za mu ma Allah aiki wanda yake so ne a kadan inda yake muke ma kanmu don ya so mu ko to da kadan in zai samu aljanna dan sadakan nan daidai ka raina rike matanka nan daidai ka raina aikin nan daidai kace raina da kullu baka kwana kana gudu kai aidan shine kace cin halal aikin ne yasa baka sata aikin ne yasa baka tarka aikin ne yasa baka kwace kudin wani kana aiki da adalci sai Allah ya saka ka a cikin aljanna lamma sunna rasul sallallahu alaihi wasallam an ayyul kas atiyab qala amalu ar-rajul bi yadihi aka ce mai wane irin arziki halal ya zamanto waje kyau da kowani yace arziki da dan adam ya samu ka aikin hannun shi bashin ka da ka samu da aikin hannunka shi yayi kowane kudi ka same shi cikin duniya sa'annan sai yace albayul mabrur sai da saidawa wanda babu haram ciki annabi yace shi yayi komai kun ga cewa ayyuka guda biyu ga ya ɗan secret da hadisi da su hadisi kulike shi in kana da aikin hannu cilma ma shi da alkhairi da Allah zai baka sai ya saka maka shi ciki in Allah ya destine ka samu kaiz miliyan dero cika aikin nan dai zai yi hanya kai kwale ga abin da zai kai ka in baka ba aikin nan muhimmanci bai ka same shi in kaga kana kasuwanci ka sai koda ɗan tablet ne ɗan portable ne Allah ya maka hanya kana iya ka kai ka sauka jirgi ka shiga Niger ka dauki jirgi ko ka dawo Ambur wani ko mota bai shi wani ko keke ba a hoda shi a kai shi kasuwan kawai kai kaga Allah ya bude maka wannan hanya ita yi mana ka samu albarka to har ka samu ka isa kanka kai isa iyalinka haka tuna ka ce kai bari in fara taimaka ma addini bari malaman wazin nan in dauke su a shansu in babu arziki ina da addini sai dai arziki yana da muhimmanci cikin addini dan Allah ya baka yanzu 15 miliyan dero ba sai ka sai masallaci da sama shi duka nawa ne kila akal bai ma kai 1 miliyan dero sai ka ce kafi musulmi ku yi sallah su huta da biyan wata in babu arziki yana yiwa arziki yana da muhimmanci shi yasa tun cikin ciki an rubuta mu da shi yana da muhimmanci shi yasa cikin aljanna babu komai arziki ne aljannan nan mimi ya ka saka yi shi yo ba ka gidanka gado sai akai daci sai akai mota sai akai duk abin da zai saka shi daci sai an sai abin sai ka ka sai ruwa ma sai ka sai shi sai to gashi nan arziki ne na Allah Allah ya yi destiny ya cika aljanna da shi ne in ka sha ruwa dole sai ka sa kubel a janna in kana son shi akwai cup akwai ver shi table wa akwabun mawduwa abin shan a janna akwai cup ka san cup ya yi sha da yawa inda yawa da yawa kace so a sa maka cikin cup in ver ne kace so kuma avec lucidité a sa maka cikin ver in ka sha a ba sai ka yar da kubel da ka sha da ka aje sai ya daina ka shi cikin kubel in ya shiga cikin kubel ya wanke kan shi ya recycle ya ta cikin class ma in kai bukatar sha sai ka cup yayi ta hiya ya kawo kan shi hey ga Allah ya ce giya aljanna khitamuhu misk marfi kage yanzu shi din ka san in nayi haka kage ya tashi to aljanna in kai majiya aljanna haka sai yayi pause sai ka ji wani kamshi mai dadi kaman turare sai ka ce bismillah to in ka sha sai ka ji tokan kai na tafiya har cikin kawo kai na turme kun ba ka isa ruwa Allah ya ba mu aljanna abinda muka wani daidai daga Allah ne abinda muka yi kuskure Allah ya yi mana amin
الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. ولو لم تمسسه نار نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد ولك الشكر بالقرآن، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى الكريم، وعلى آله وأصحابه الأخيار، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآل. اللهم أنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت أحق من عبد، وأحق من ذكر، وأرأف من ملك، وأنصر من ابتلي. أنت الله لا شريك لك، والملك لا ند لك، لم تطع إلا بإذنك، ولم توصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر، وتوصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، كنت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآجال ونسخت الآثار. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية، وأنت على كل شيء قدير. أول بنا ابتدى، وآخر بنا انتهى، لا يفنى ولا يبيد، ولا يكون إلا ما يريد، ويا فعال لما يريد. ندعوك دعاء المسكين، مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا، ويسر لجميع المسلمين أمورهم، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لميتنا موت المسلمين، وقضي الدين عن المدينين. اللهم نفس كرب المكروبين، إنك كنت وقولك الحق، ودعوني أستجب لكم. فها نحن دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين. نسألك الجنة الفردوس الأعلى، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وبارك على الحبيب المصطفى الكريم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام.